Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi almuntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina taya mu murna na zagayowar wannan rana mai albarka, ranar haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam, wanda kamar yadda na fara cewa na ce ina taya mu murna ne na wannan rana din mai albarka, ranar haihuwar Sayyida Zahra, rana wanda marigayi imam Khomeini ya ambace shi da sunan ranar mata. Kun san a duniyan nan akan samu wata rana a ce ranar ma'aikata, ranar kaza, wani lokaci kuma har ranar mata wai akwai, amma za ka ga an je an ɗauki wata mata ne wanda san baya da za a yi ta zama ita ce dalilinta ne za a ce wai rannan a sanya shi ya zama ranar mata. Don ko ba abinda ko a duniyance ma ba abinda ta kare mu da shi balantana a lahirance. To amma wannan ranar da imam ya sanya ma, imam Khomeini Allah ya kara mishi yarda, ya sanya ma ranar mata, to rana ne da ya cancanci a ce ma ranar mata. Don ko ba ma kawai ranar mata ba ne, to gaskiya ranar halittu ne ma gaba daya. Dalili dan ita Sayyida Zahra, ita Allah ta'ala da ya halicce mu, ya halicci kowa da kowa, shi ya ce mata sayyidatun nisa'il alamin, shi ya halicce ta kuma shi ya halicci duka halittu, ya kuma ce ita ce shugaban matan talikai gaba daya. Don haka idan da wata rana da ya kamata ya zama rana wanda za a ce ranar mata, to ranar Sayyida Zahra ne alaihi salam. Sai dai kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi Allah ta'ala ya aiko shi ne rahama ga talikai gaba daya, amma ba kowa ya san cewa shi rahama ne ga gare shi ba. Dan kalilan kawai suka ga talikai, amma mafi yawan mutane sun jahilce shi, wasu ma suna ma zagin shi, wasu ma ba su yarda da shi ba. Don haka ba wai abin da su suka yarda da bane, abin da yake shine hakikanin gaskiya ne. Don haka ina taya mu murna na wannan zagayowar wannan rana din, kuma rana ne, ko kuma in ce rana ce da ya kamata a ce ranakun irin wayannan na tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi, na tunawa da sayyidatun nisa'il alamin, na tunawa da Imam Ali shugaban wasiyai da Imamul Muttaqin. To ranaku ne da ya kamata ya zama wanda zai sa lokuta ne na tunatar da kanmu sakon da manzon Allah sallallahu alaihi ya aiko, Allah ta'ala ya aiko shi da shi, dan ya zo wanda ya zama sanadiyan shi. Allah ta'ala ya ce shi rahmatun lil alamin. Rana ne da ya kamata mu tunatar da mu kawo kanmu wannan sakon, ko kuma in ce duk tun shigowar watan ya kamata a ce muna tunatar da kawo kanmu ne. Kuma alhamdulillah ko ina, in fact wasu ma kafin ma watan ya shigo, ko da yake kafin watan ya shigo da kuma wajen farkon watan ya hada da gashi ga murna ga bakin ciki. Ko da yake ita sayyidatul nisa'il alamin, dama in ana magananta dole ba ma san wanne za a yi ba. Duk lokacin da kai magananta kuma kai maganan da tunani da mai zurfi, za ka wato dole sai hawaye sun zubo maka. Dalili ita a duniyan nan ta rayu ne lokaci kankani a wannan duniya din, to amma wannan dan lokaci kankani da ta rayu, wanda a bisa wani kauli an ce shekara 18, wasu sun ce shekara 21, kamar wasu da suka ce an haife ta ne shekara 2 bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi, wasu kuma sun ce shekara 3 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi. Kaga kowanne ka dauka, in ka dauki wancan to shekara 21 kenan, kuma ka dauki na biyun shekara 18 kenan. Kaga dan wannan lokaci kankanin da ta yi a duniya, wanda wasu sukan kai wannan shekaru ma ba su san ma inda kansu yake ba, ba su ma san ina suke ba, duniyan nan ma ba su san me ya kawo su ba. Amma cikin wannan kankanin lokacin ta ba da kyakkyawan misali na yadda ya kamata mutum ya rayu, ba wai na mace ta rayu ba, yadda ya kamata mutum ya rayu, yadda ya kamata a samu kammalallen mutum. Ta ba da wannan kyakkyawan misali din. Kuma kamar yadda muka sani, mun san cewa wannan munasaba din mun fara, kamar an dan fara da kacici jiya, kuma yau za a ci gaba, kuma za mu je can center can Husainiya mu saurari jawabai daga wajen malam. Gobe ma akwai programs da za a yi, sannan kuma jibi ma haka nan. Don haka wato dan lokaci kankani ba zai ba da dama ka iya ma faɗin duk wayannan misalai da na ce ita sayyidatun nisa'il alamin ta bayar ba, amma lalle kam ta ba da kyakkyawan misali na yadda mutum zai zama kammalallen mutum a rayuwa.
yadda zai koma wajen Allah ya zama kammalalle, kamar yadda a cikin faɗin abin sharhin wani hadisin da Imam Khomeini ke sharhanta a cikin arba'un al-hadis yake cewa babban nasara da mutum zai yi shine ya koma ga Allah yana a matsayin mutum, don wani zai koma yana kamar maciji ne, wani zai koma yana kamar na irin mugun dawa ne, wani zaki, wani gashi nan dai, ya danganta ga wani kare, wani alade, ya danganta ga yadda kai rayuwanka a duniyan nan. Abin da zai sa ka koma kana mutum shine idan ka cika alkawarin da Allah ta'ala ya kawo mu duniyan nan domin shi, wanda shine bautan Allah. Don haka zan yi amfani da wannan dama din na tunatar da mu wannan sakon da manzo Allah sallallahu alaihi ya kawo, wanda ya meshe da wannan ranar muhimmi na tunawa da shi. Zan kuma wato zan faɗa ne a takaice, dan ba zai ba lokacin da zan iya bayani na cewa a takaice shi Allah ta'ala ya halice mu ne don mu bauta mishi, kuma shi wannan bautan mu muka zaba, don ko sai da ya bijiro ma sauran halittu da shi, duk suka ce su a yi musu sauki ba za su iya ba. Allah ta'ala ya bamu wannan labarin hakanan, wannan abin da ya faru a cikin suratul ahzab wajen ayoyin ƙarshe, inda Allah ta'ala ke cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. cewa Allah ta'ala ya ce ka tuna da lokacin da Allah ta'ala ya bijiro da amana ga halittu gaba daya, sai duk suka ki su dauka ba bisa tawaye ba, a bisa tsoro, sun wa ashfaqna minha, sun ji tsoro cewa lalle ba za su iya cika wannan amana ba. Wa hamala hal insan, sai mutum ya ce shi a bashi zai iya, to Allah ta'ala ya ce shi mutum mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci, gashi ya dauki babban amana ba zai iya ba. Wannan amana a takaice shine Allah ta'ala ya musu tayin cewa yana son ya kawo wani halitta nan doron kasa ya wakilce shi. Wakiltan nan shine zai mishi halittan da zai zama ya mishi hankali, ya mishi irada na shi, ya kuma nuna mishi abin da ya dace ya yi da kuma abin da ya kamata ya kauce ma. To idan ya cikawan shi shine ya bisa ga wannan irada, wato wani irin irada shine mutum a ce shi ya yi zaɓi da kanshi, ya zaɓi ya bauta wa Allah, ya zaɓi ya so Allah, ya zaɓi ya kibin shaidan, ya zaɓi ya ki shaidan da kanshi. To idan mutum ya cika wannan amana din, Allah ta'ala ya ce zai sakanta shi da aljanna. In kuma mutum ya saba zai sakanta mishi wuta, kuma wutan nan ya yi musu bayani irin azaban da ke ciki, aljanna ya musu bayanin irin jin daɗin da ke ciki. To da kowannen su ya ji ya ce ya Allah ka yi mun sauki, ba zan iya ba, ka dai bani ɗaya hanya din. Ya kuma ce to ɗaya bangaren shi ne ya nuna ma mutane hanya madaidaiciya su yi tabi, kada su taba iya saba ma Allah. Sai suka ce to su dai a nuna musu hanya madaidaiciya, amma mutum sai ya ce gaskiya ya ji labarin daɗin aljanna, ga mulki, ga dawwama, ga iko, ga jin daɗi, kai ce kai gaskiya shi dai kawai a bashi wannan zaɓin, shi in aka bashi to zai tankwara son ran shebi abin da Allah ta'ala ke ce. To amma yanzu kamar yadda Allah ta'ala ya ce yake cewa a cikin alkur'ani innahu kana zaluman jahula, zaka gani ga amana fa babba da muka dauka, wanda mala'iku, sammai, ƙasa, halittu, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba sun ce Allah ya musu sauki, ba za su iya ba. Mu mun ce mun ji mun gani, amma dai kuma gashi sai ka ga mutum ya zo nan yana tashar holiyan shi har ya bar duniyan nan, bai ma san me ya kawo shi ba, ku balantana yayi, ba wai bai sani ba. Duk wanda aka tambaya kamar a kunkuturu zaka je ya ce an ce me yasa Allah ya halice mu, inda musulmi ne zai ce an halice mu ne dan mu bauta wa Allah. Amma ko da yana ba da amsan nan, in ka ce mishi wanda abu kaza ga yadda Allah ta'ala ya ce, in bai dace da son ran shi ba zai yi ba, in wannan abun bai dace da son ran shi ba. To kaga ashe gashi ya dauki amana, amma gashi kuma yana kin cikawa, kuma sannan lokaci ba yana jiran shi ba, yana tafiya kullun yana raguwa daga rayuwar shi ne, zuwa can kawai zai koma ga Allah. In kuma ya koma shi abun tambayo ne, za a tambaye shi bisa ga wannan amana da ya dauka. Dama Allah ta'ala ya ce yayi haka nan ne dan ya sakanta ga ma'mumune maza da mata, ya kuma azabta da mushrikai maza da mushrikai mata, da munafukai maza da munafukai mata. Shine dalilin da yasa ya bada wannan amana din. To wannan da Allah ta'ala ya haka, sai bai kyale mu ba haka nan, sai ya zama cewa da muka zo duniyan nan sai ya ci gaba da turo annabi bayan annabi, tun akan babanmu Adam, akan su shiryar da mu na kuma su tunatar da mu wannan amanan da muka dauka dan kada mu bace daga kan hanya. Hakan nan aka yi tayi har aka zo kan manzo na karshe, shine manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Haka zo kan shi sai ya zama shine manzo na karshe.
to tun kan sauran annabawa din dama littattafan da ake aiko tare da annabawan akan ba malamai da mutanen al'umma rikon shi ne, amma da aka zo kan annabin karshe sai aka ce to yanzu rikon yana ga Allah ne zai rike alkur'ani. Amma duk da haka kamar yadda muka sani shi manzo Allah sallallahu alaihi ya zo ne dan ya bayyana mana ma'anan alkur'ani. So ba yadda za a yi a ce yanzu bayan ya tafi shikenan komai ya yanke, ba za mu sake samun wanda zai fassara mana alkur'ani ba, dan in ko aka samu wannan za a samu babban matsala. Sai ya zama cewa Allah ta'ala cikin ni'imansa tunda shine annabin karshe, bayan shi ba za a samu wani annabi ba, don haka sai ya sanya manzon Allah wato ya umurci manzon Allah da ne nasabta mana shugabanni da za su ci gaba da shiryar da al'umma har zuwa ranar kiyama. don haka tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniyar nan, tun ma farkon sakon ya bayyana so da yawa cewa zai wato shi an aiko shi da alkur'ani ya bayyana ma mutane, amma sauran bayani din za su ji daga wajen Imam Ali. Har ma akwai hadisai wanda kowa da kowa ya yarda da shi, duk yana littattafan da mutane suka yarda da shi na cewa manzan Allah shine birnin ilimi, Imam Ali shine kofa zuwa ga wannan ilimin. Bayan Imam Ali sai dan shi Hassan, bayan Imam Hassan sai dan shi Hussein, bayan Imam Hussein sai dan shi Ali bin Hussein, har zuwa takwas bayan wa'annan kuma guda takwas nan gaba. Na karshen su shine Imam Mahdi, wanda kowa da kowa ya san da shi. Kowane mazhaba sun san akwai wani wanda zai zo daga ƙarshen lokaci, kuma yana daga cikin jikokin manzon Allah, kuma daga cikin ayan Sayyida Fatima alaiha salam, wanda shine imam na 12, wanda shine zai zo ya kwaci duniya daga duhun kafirci da zalunci bayan an mamaye duniya da zalunci da kafirci. Don haka wato Allah ta'ala kun ga bai kyale mu ba, da ni'iman shi ya sanya mana wayanda za su ci gaba da fassara mana alkur'ani, wayanda ga ce da manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniya nan sai aka bari aka yi wannan aka biyar da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ne ya zama bayan shi sai Ali, wanda kowa da kowa ya sani cewa cikin duk sabon manzo Allah sallallahu alaihi ba mai ilimi kamar shi, cikin duk mutanen gidan manzo Allah ba mai ilimi kamar shi. Da an bar shi ne ya zama shine ya zama shugaba, kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, bayan shi sai Imam Hassan, bayan shi sai Imam Hussein da sauransu dai haka nan. Kun ga za a ɗauko daga wannan bayanin alkur'ani, za a ɗauko daga ma'asumi zuwa ma'asumi, daga ma'asumi zuwa ma'asumi, daga shiryayye zuwa shiryayye har zuwa Imam Mahdi. Kuma da Allah cikin ikonsa yana da ikon ya tsawaita rayuwarsu, don ko ba za a taɓa samun lokacin da ba ɗaya daga cikinsu. To amma abin da ya faru shine cewa kowannen su kashe shi aka yi, kowanne daga wanda aka yi mishi kisa, aka sa takobi aka yi mishi kisan gilla, sai wanda aka sa mishi samuwa a abinci. Hatta ita sayyidatin nisa'il alamin, wanda ita ce mamansu gaba ɗaya banda mai gidanta wanda shine Imam Ali, to ita ma ba kyale ta aka yi ba, ita ma a karya mata ƙashin hawaza aka yi. Da haka banza Allah sallallahu alaihi na barin duniyar nan da kwana 75, a wani kauli wasu sun ce 95, yana barin duniya da kwana 95, wanda abun nan kamar rana irin na wato cikin farko in 95 ne, to cikin farkon watan nan kenan dole ta yi shahada ta bishi a sanadiyar raunin da aka ji mata. Kuma me yasa aka ji mata wannan raunin? To shi manzo Allah kamar yadda na ce, shi yana da yawan tausayin al'umman shi, ko yana kan gadon rashin lafiya wanda daga nan ne yayi wafati. Ba abin da yake yawan maimaitawa fiye da cewa al'umman shi yana jin tsoron kada su shiga cikin halaka. Don haka da ya dauki matakai, ba shakka Allah ta'ala ya riga ya gaya ma manzon Allah duk abin da ya faru a baya da duk abin da zai zo. Shi kuma ya sanar da Imam Ali, kuma Imam Ali ya sanar da sauran abin nan iyalan gidan manzo, ɗaya bayan ɗaya, kowanne ana gadar musu da ilimi ne. Don haka sun riga sun san abin da zai faru idan ba a bi wasiyan manzon Allah ba sallallahu alaihi, sun riga sun sani. Yanzu ya za a ce cikin alkur'ani Allah ta'ala ya faɗi abubuwa masu yawa game da mumune, amma a gabe bai haƙaƙu ba. Yanzu in muna karanta alkur'ani za mu je Allah ta'ala na cewa ba zai taɓa ba da kafirai hannun sama akan mumunai ba. Yanzu mai muke ganin yake faruwa a duniyan nan? Yanzu a duniyan nan daga haka yana faruwa, ba mu ga kafirai suna samun hannun sama akan waɗanda suke ce ma kansu mumune ba. Kaga ashe akwai walakin. Yanzu a ce Allah ne zai faɗi magana ba zai faru ba, a ce Allah ya faɗi magana ba haka nan bane.
idan ka ga haka ya faru to sai ka duba yana nufin wa'annan da ake ce ma mumune akwai walakin kenan, ba mumunen gaskiya bane. Shi yasa wasu kafirai za su iya samun hannun sama a kansu. Amma abin da ya kawo wannan shine dan wannan saba ma wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aka riga aka yi, da aka yi ta Sayyida Zahra ta riga ta san wannan, haka ma duk Imam Ali da mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sun san cewa matukar aka saba al'umma za su sha wahala mai tsanani tun daga bari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi duniyar nan har zuwa bayanan imam. Kuma ko imam ya bayyana ai ba wai idan imam mahdi ya bayyana wai kawai yana zuwa kawai sandan asiri kawai zai yi haka, kawai sai ya haka duk kafirai sai su mutu da munafukai, sai kawai shikenan sai a waye gari duk azama bayan Allah, shikenan sai arziki su bumbunto su aina aiko sai an sha wahala. Me ya kawo wannan wahala? Wannan saba ma wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi da aka yi tun farko. To abinda suka gudama al'umma kenan, ba ita Sayyida Zahra wannan dagewa da ta yi a tafarkin Allah ta guji wayannan abubuwan ne. To shi manzo Allah sallallahu alaihi ya dauki matakai daban-daban wajen kokarin ya ga al'umma ba su fada cikin wannan wahalan ba, dan ko da Allah ya bashi labarin haka zai faru to in mutane suka ki bin wasiyar manzo Allah ne, amma da sun bifa da lafiya kalau da yanzu ma kila muna fufuke muna ma zuwa saman bakwai din, wanda aka ce sai idan imam ya bayyana mumini zai iya mi'raji zuwa saman bakwai. Me yasa ba za a yi ba tun yanzu dan wannan saba ma wannan wasiya da aka yi? Me yasa aka dade ba gano lantarki ba dan wannan saba ma? Me yasa sai kwanan nan aka gano internet dan wannan dalili? Dan ko menene Imam Ali ya ce da ba dan kada a ce yana dabaru ba yana sihiri to da ya fito ma mutane da wuta daga cikin ruwa. An fito daga bayan an sha wahala bayan shekara 1000 da ɗaruruwa an fito da an gano fitowa da wuta daga cikin ruwa, ko ba a gano ba? Amma da tuntuni an gano, da kuma an gano da shi kenan da abubuwa sun yi sauki. Yanzu ma akwai abubuwa da dama da ba a gano ba sanadiyan wannan kin daukan ilimi daga inda aka ce su fa sun sani, su fa duk abin da ka tambaye su sun riga sun sani. Dalili Allah ya riga ya koya musu yadda yake koya musu, ba yadda ake koya ma mutane bane. In Allah na son ka san abu to cikin kiftawan ido, kamar yadda ya sanar da manzo Allah alkur'ani da kuma duk ilimin muka cikin kiftawan ido, to haka nan ne. Ba irin wanda muke koyo sai mutum ya dade yana koyo tun yana karami yana ta koyo, ba haka su ake sanar da su ba. Ilimin Allah gare su kun faya kunne, amma wannan saba wasiya shi ya kawo ga wannan. Don haka sun riga sun san wannan, amma ita sai da shi manzo Allah sallallahu alaihi ya iya kan kokarin shi dan kawai ya fitar da al'umma, amma tunda dai ba su yadda suka bi ba shikenan. Gashi na yanzu ba gashi muna shan wahala ba gashi yanzu muna taro ba wada irin wannan taron da cikin inuwa muka yi da AC komin girman wajen za a sa abin nan ne ko ina a rufe, kuma zaka ji iska mai sanyi yana hurowa. Da yanzu ba mu zauna cikin rana na ta gasa mu haka ba. Da a ce an bi wannan wasiya na manzon Allah sallallahu alaihi da mutum bai rasa abin da zai ci ba, da mutum kai da ma sai an rasa yadda sai an rasa wanda za a ba zakka ma ko wanda za a ba sadaka, amma kin bi. To amma shi manzon Allah ya dauki mataki, ba irin matakin da bai dauka ba wai ya kyale mu bane, amma an kibi ne. Kamar misali cikin matakin da ya dauka, da ya ga cewa wasu suna shirin cewa ba za a bi wannan wasiyan ba, sai ya kawwana bayan dawowan shi daga makan bankwana daga hajjin bankwana kai, sai ya kawwana runduna suna cikin kullum ba su da yawa akwai su kuma suna sai sanya su a cikin wace muku duk wanda ya ji makiri bane da za su iya kawo matsatafi aje yaki suka ki zuwa. Gashi sun ki zuwa kaci bayan ciwon ranar Alhamis su ma haka da ya far kusa da shi ya ga duk kundunan wanda za su ci sun zo sun tsaya mishi da shi manzon aka tafi. Allah ta'ala ya riga ce in sun rasu kafin Ali Abu ya sun zo za su sai dai to shi yasa ki tafiya, sai ce to musu to da abun rubutun za ku taba bacewa ya da yawa, amma yanzu yana son ya bayar da rubutun hannun shi ta yadda yanzu kila ma da mun samu rubutun har wannan lokacin. Amma tunda yanzu ba ga rubutun Imam Ali har yanzu muna gani ba, kuma yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi da yanzu zai zama a rubuce, sai dai kuma ka gani da rubutun manzon Allah ga sa hannun shi ga stamp din shi, sai dai baka ga daman ka bi ba. To amma sai wani ci anan yace ba za a bashi ba, sai wani yace manzon Allah din sallallahu alaihi shine za a ce ya ce a kawo abun rubutu da alƙalami da takarda a ce ba za a bashi ba, sai an bashi. Sai mutumin ya ce lalle ba za a bayar ba, sai aka rabu biyu. Wasu na cewa abinda wani ya ce shine gaskiya, wasu na cewa abinda manzon Allah ya faɗa shine daidai.
shikenan ana cikin wannan hayaniyan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku fita ku bani wuri, baya kamata ku zo ku yi kuna wannan gardama a kaina. Ko ba komai manzo Allah ba shi da lafiya sallallahu alaihi. Sannan bugu da ƙari ma ko da lafiyan shi kalau ya kamata a daga murya a gaban shi, gashi da nassin alkur'ani an ce kada mu daga murya a gaban shi, ya ce musu su bari kawai su tafi su bashi wuri. Har ma cikin wannan da ya ce kada a bada abun rubutu har da cewa wai manzo Allah ba shi bai san ma me yake yi bane, wai ciwo ya galabe shi. To mu dai yayi mana hasaran wannan rubutun, dan yanzu da a ce da shi ne da mutane da dama za su fahimci gaskiya, da sai dai taɓaɓɓe munafiki dan uwan munafikai shine ba zai gane gaskiya ba. Amma yanzu akwai mutane masu gaskiya a zukatansu, suna da imani amma an hana su wannan gaskiya dan ba su san shine gaskiya ba. Dan haka wato da ya zama wannan, kuma ka kumanta wannan a gaban Sayyida Zahra wannan ya faru. Dan haka sun riga sun ga an fara shimfiɗa hanyar da za a yi ma manzo Allah sallallahu alaihi tawaye, kuma ga bakin cikin manzo Allah zai bar duniya. So bayan da manzo Allah ya tafi ta tashi, gashi ana cikin bakin ciki, ana cikin kokarin wanke shi ba ma gama ba, sai kawai suka ji ana ihu, an ji an yi dambace da fadace da zage-zage a Sakifa. An ce an nada wanda shine zai mai wato shine halifan manzo Allah sallallahu alaihi. Da haka suna ana cikin wannan suka ji wannan labari, suka ci gaba, suka gama jana'izan manzo Allah sallallahu alaihi. Haka gama an yi sallah, an yi komai, wayancan suna hayaniya a can. To bayan wannan ita Sayyida Zahra ga bakin cikin da ya same ta na rabuwar manzon Allah, na rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi. Amma wannan duk da haka nan ta san hadarin da al'umma ke ciki, dan haka nan ta tashi ta bi gida cikin dare, ta je wannan gidan ta kwankwasa ta, dan wannan unguwan ta kwankwasa ta kira su ta ce ya jama'a me ya same ku ne, kun manta da wasiyar manzon Allah ne? Ba ya ce Imam Ali shine shugaba bayan ba shi ba, kuma ya faɗi hadarin a sa wani ba shi ba, sai su ce gaskiyanki ne. Amma dai ba yadda muka iya, mun riga mun mika bai a ga wannan. Amma da a ce shi Alin ya zo kafin lokacin, sai ta ce to ya za a yi shi ya zo, yadda su suka kyale jana'izan manzon Allah shi ma sai ya kyale, ai shi abin da ya yi shine daidai. Dan haka ta bi tana musu wa'azi, kowannen su ya yarda cewa lalle ya tuna manzon Allah ya ce haka na, amma gashi ba a bi ba. Amma yanzu shikenan ya za a yi? Kun san yawancin mutane haka suke har ila yau, har wannan lokacin shi yasa muke karkashin zalunci. Za su san gaskiya a gefe, za su ce wannan shine gaskiya, wancan ƙarya ne, amma sai su yi shiru su ce ya muka iya. Haka za su yi ta ya muka iya har su mutu, su je zuwa ga Allah ba su da hujja. Yan kalilan nan wanda kan fito su tunkari ƙarya su ce ba su yarda da ƙarya ba, duk abin da zai faru ya faru. Kuma wayannan da suke fitowa su tunkari ƙaryan su ce ba su yarda ba, su yi ma ƙarya bara su ce ba su yarda ba, su ne masu rabo. Abin da kuma ita Sayyida Zahra ta yi kenan, kuma dan lokaci kankanin nan da ta yi a duniya, abin da ta yi kenan har ta bar duniya, ita bata sallama ba. Kuma wannan abun tunani ne, abun ma tunani ne ka san cewa bayan da ta rasu, bayan abin da aka yi mata, an ji mata rauni, an kashe, an sarayar da cikin da take da shi, an karya mata kashin hawaza, ya kai ga shahadanta. Amma bayan da ta rasu har yau ba san ina kabarinta yake ba. Ta ce kada duk makiyanta kada su san inda kabarinta yake, dan kada wasu su sani, in ma masoya suka sani, kun ga ta hanyar su makiya ma za su sani. An ce ma akwai wannan fidda wanda ita ce mai ma Sayyida Zahra hidima, to ita ta san wajen, to daga rannan shine ta fara magana da Alkur'ani. Dan an ce bayan rasuwan Sayyida Fatima bata ƙara yin magana, in kai mata magana sai ta yi ansanta shine ayan Alkur'ani. Dan ita tun da dai tana da rauni, za su iya kama ta bisa dole, su sa ta dole sai ta gaya musu inda kabarinta yake. Amma ta ce bata yarda wani ya sani ba, sai ta shiga magana da Alkur'ani. In kai mata magana ba za ta baka, akwai ka ce zaki sha ruwa, sai ta kawo wani ayan Alkur'ani da ya magana game da shan ruwa. In kai ce zaki ci abinci, sai ta kawo maganan da ya shafi abinci. Bata sake yarda ta yi magana, ballantana wani ya ce zaka in kai mata magana sai ta ja maka ayan Alkur'ani. Ma ga yadda ka iya da ita, dan kada a gano inda kabarin Sayyida Zahra yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Don haka wannan ma ko shi kadai abun tunani ne, ya aka yi kabaruburan mutane an sani, an san akalla mutane muhimmai na wannan lokaci, me yasa ita na yar manzon Allah ba sani ba? Ta yi ne don ya zama darasi ga 'yan baya, su san wani mugun abu ya faru, su yi bincike su gano gaskiya ko su a samu kukuta. Don haka ina mana nasiha ga
cewa wato abinda za mu iya samu daga wannan shine irin wannan dagewa da Sayyida Zahra ta yi, wato ta yi irin dagewan da a rayuwanta ta dage, bayan rasuwanta ta bar wasu alamomi wanda zai sa mutane su yi tunani, kamar wannan rashin sanin kabarinta dinnan, wanda aka ce sai imam din lokacin mu na yanzu sai idan ya zo sannan ne zai nuna mana ina ne takamamme. Yanzu kowa na cewa ko kaza ne ko baki ne ko rauda ne ko kaza, ba wanda ya tabbatar, amma shi idan ya zo tunda yan gidan manzon Allah sun sani zai nuna mana ina ne wajen, a lokacin da za a sani, amma yanzu ba a sani ba. Da haka ziyara sai dai kai daga nesa ko ka je wasu mashhadi kai a nan wajen, amma ba zai yiwu kai ga Sayyida Zahra ba. Don haka wato wannan abin da ta koyar na dagewa akan fuskantar zalunci, muna bukatan biyayya ga wannan darasin a wannan lokacin da muka samu kanmu a ciki. Don ga mu a wata ƙasa da ake ce ma Najeriya, ƙasa wanda yake ko da yake a lokacin ba Najeriya ake ce mishi ba, shi yasa nace ake cewa tunda mu dai mun ji an ce Najeriya to a tafiya haka nan, amma da addinin Allah zai tabbata ne ba yadda za a yi mu ci gaba da wannan sunan, tunda sunan ma tun farko zagi ne ma, kasan wawaye dolayen bakaken mutane, sunan kasan kenan, wai shine ma'anan niga da suke cewa. Kaga mun kuma ci gaba da sa wannan sunan, shi yasa nace kasan da ake ce ma Najeriya. To ga mu a nan wajen, gashi yanzu da an taba samun lokacin da addinin Allah ya tabbata nan a ƙarƙashin jagorancin Shehu Usman Dan Fodiyo, amma yanzu in mutum ya zo nan zai ma ga wannan gugubin, zai gani dan zai ga musulmai ne da yawa, amma ina nufin a aikace zaka ga aikin ba aikin. Kuma in ma abu ne ake kai, in abun ka je ko magana kai ko talabishin din kasan ka duba, ko fim din kasa, akwai fim din da suke ce ma Nigerian film misali, ko a ce talabishin na kasa ko wani abu, ba abun da zai nuna maka cewa akwai wasu musulmi a kasan nan, duk abun da zai nuna arnanci shi ake nunawa. Dan haka wasu sukan yi mamaki su ce a'a ashe musulmai su suka fi yawa a kasan nan, suna mamaki. Dalili dan ko ina ana kokarin a nuna arnanci ne, ba za a taba nuna, ba a san amma nuna akwai wani musulunci. Kuma da gaske ne dama ai ba su ɓoye mana ba, ko da suka zo turawan mulkin mallaka sai da suka take alkur'ani, suka yi najasa akan alkur'ani, suka kuma kona tutan la ilaha illallah, suka ce sun take daga yau ba shi, yanzu tutan sarauniyan Ingila shi yake ci. Sun faɗa, ba su ɓoye ma kowa ba, duk wanda ya karɓi mulki a lokacin akan haka ya karɓa. To mu kuma yanzu su shehu sun yi nasu, Allah ya saka musu da alheri, amma mu yanzu ga lokacin mu, yanzu mu wane hujja muke da shi da zamu je mu kai ma Allah? Muna da hujjan da zamu ba Allah, shi ya hana mu rayu karkashin alkur'ani, mu rayu karkashin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi, mu rayu karkashin koyarwar Sayyida Zahra da dagewan, mu dauki misalin dagewan da ta yi. Akwai abin da zai sa wani hujjan da zamu iya ba Allah, ba mu da wannan hujjan, dan wannan alkawarin da muka dauka dama an kawo mu duniyar nan ne dan bautan Allah, kuma ba mu da wani hujja. Ruwan da muke sha, iskan da muke shaka, numfashin da muke yi ya zama halal ne kawai gare mu idan muna bautan Allah. Idan ba ma yi, to numfashin da muke shaka shi ma yafi balaga, tunda koyaushe dole ka shaki numfashi, ko koyaushe kana shakan, ba ma ka sanin kana shaka, to haram ne gare ka matukar babotan Allah kake yi. Ban kuma kaje tsakaninka da jahannama abun nan mutuwa ne kawai, kana mutuwa zaka fada ciki. Mutum ana magana yana tunanin ranar kiyama yana nan tafe nan can nesa, to kai kiyaman ka shine in ka mutu shikenan ka fada, in azaba in daɗi shikenan, ba kuma sauran wani abu. Da haka kai ko kiyama ta tashi ko ka ta tashi, kai dai gashi ka fara ganin naka. Don haka wannan lokaci ne da ya kamata da muka samu kanmu a irin wannan wajen, wanda yanzu kafirci ke iko, yanzu ba ma kawai kafirci ke iko ba, yanzu izgili ma ake yi da addinin Allah. Yanzu sun nemi abin da za su yi izgili da shi sun rasa, bayan suna ta kwashe dukiyan kasan, sun talauta kowa, sun sa mutane cikin matsanancin wahala. To yanzu abin da suke yi shine ma yanzu suna izgili da alkur'ani Allah, da addinin Allah suke, sai su je su dasa bomb a waje kaza su ce musulmi ne suka dasa, wai sunan su wai Boko Haram, sai su je can su dasa bomb su ce musulmi ne, sai su je can su dasa su ce musulmi ne, alhali su suke daddasa abun su. Kuma sannan sai kuma su ce mutane an gansu da gemu da dogon riga da alkur'ani sun daga, sun ce alkur'ani za su bi. Da Allah da me suke izgili? Ga sun hana mu duniya kuma sun hana mu lahira, sannan kuma suna izgili da addinin mu. So lokaci ne da ya kamata mu ɗauki wannan misalin na Sayyida Zahra
da duk 'ya'yanta, kamar yadda Imam Hussein ya tashi ya ce bai yarda da zalunci ba. Lokaci ne da ya kamata mu tashi, don wulakancin ya isa haka nan. Yanzu wulakancin ya kai kana tafiya ma a mashin za a ce ka sauka, wai ka gungura mashin da kai da mai tafiya da mashin. Abin takaici kuma sai ka ga mutane suna yi. Na taba zuwa wani waje, sai na ga ba ma irin wayannan masu tsaron wajen su ce abin, amma da yake akwai abubuwan nan da suka sa a kan hanya, sai kawai aka ce, sai na ga mutane na sauka a mashin suna wucewa, sai na ce me yasa suke sauka a bayan kuma ba kowa. Ki zubar da sauran. Sai na ce me yasa suke sauka alhali kuma ba kowa da ke gadi a wajen. Sai wanda muke tare ta ce idan suka wuce suna nan a cikin rumfance, in suka wuce za su fito ne su yi ta dukansu. Yanzu ba akwai union din 'yan mashin ba, wanda idan aka dan gungura wani da mai mota ya dan gungura mai mashin, zaka ga sun yi ma mai mota ca, kila ma su kona mishi mota ko su yi mishi wani abu. Kuma a rasa irin wayannan su zo su yi zuciya su ce ba su yarda da wannan wulakancin ba, ko bai kamata su ce ba su yarda ba, amma sai kaga sun yarda, wanda ke nufin cewa su ba su ma shirya yin komai ba. Kuma ina ma magana nake cewa ai kila wata rana ma su mota ma za a ce a sauka a tura mota. Sai wani ya ce, sai wani brother da muke tare da shi sai ya ce a waje kaza ma an yi haka nan, wani waje a Kano, wai an ce kowa ya sauka, sai direban ne kawai zai wuce, masu mota ne masu taka a kafa. Kuma duk mutane sun yarda. Dan me zai sa a yarda da wannan irin zalunci? Kuma wai mu musulmi ne. Ma'anan musulmi fa shine dan tawaye. Allah. Dan tawaye shine musulmi. Yana ma wane tawaye, yana ma duk wani wanda iko ba ikon Allah ba yake ma tawaye. Abinda Sayyida Zahra ta yi kenan, abinda manzon Allah ya koya mana kenan, abinda a'imma suka yi kenan, abinda Imam Mahdi zai zo ya yi kenan. Don haka idan mu cikin muna son Allah ya sanya mu cikin rundunar shi, tun yanzu ya kamata mu fara wannan gwagwarmaya din. Amma ba zai yiwu mu yi ma mutane ba, don mutane su na san 'yan uwa su za su iya, amma su mutane suna jiran wai su zauna ne a yi musu. To kuma ba su shirya ba, haka kawai za a yi musu. Su ma ai dole su zo a yi tare da su, ko abu zai canza ne ko ba ku tashi ba? An taba yin haka nan? Yanzu in haka nan ya faru, da zarar wayannan sun fita sun fara wasa da wayannan abun wasan su, bindigogin nan, zaka ga sun ji tsoro, sai su bar 'yan uwa su ce an shi'a sun ja mana. Ko ba haka nan bane? Sai su ce ga 'yan shi'a sun ja mana, muna zaman mu, sun yarda su yi wannan wulakancin. Wani wawa wanda bai sun kome ba sai shan giya, bai fitsari a wando, ya sha giya bai san inda kanshi yake ba, sai ya zo ya ce wato wulakanci kala har ba mashin ba za ka hau ba, wai sai ka taka da kafa, wai sai ka sauka ka gungura mashin. A wannan irin wulakancin. Sannan kuma su rike mutane kawai, ka ga layi ya kai akan wulakanci. Sun mai da nan Isra'ila, har nan nake cewa nan ya zama Palestine kawai. Don haka ake ma Palestina yanzu, Yahuda an ba su kasan, Amerika an ba su kasan, yanzu kawai wulakanci akan wulakanci. Kuma wallahi sai abin da ya karu, dai ba a tashi aka canza wannan al'amarin ba. Kuma lalle Allah ba zai canza mana ba sai mun canza abin da ke zukatanmu. Ka ku dauka cewa kawai dare ɗaya kawai sai mu ga abubuwa sun canza. Su mutane wato su suka ba da a fito ne, wallahi wato na ba su da yake suna da mago Amerika, to na cika musu siya shekara ba za su fito lasi da zalunci ba, tsaya irin tsaya wanda Ali ya yi, wanda Sayyida Zahra yanta gaba daya za su yi ba su isa ba. Yani wallahi ina jin za su gudu, sun shiga ramuka da bai samu gudu ba, dan kidan ba za mu bari su gudu, a hukunta su raba. To ga wasu cikin ramu yadda aka yi lokacin a Iran, haka za a mu ne tsoron shine ke ba su kama da ce al'umma su ce Allahu akbar zalunci ba, to wallahi ba su isa ba, ba su fa isa ba. Don matukar muka tashi to za mu ga taimakon Allah, kuma tashin nan ko ba mu rike dutse ba za mu ga taimakon Allah. To balantana ma ai mutum ba zai ta dukan ka bashi jiki ka ce ta duka ba, shi ma zai a jikin shi. Don haka lalle mu ɗauki wannan darasin, shine zai sa wayannan tarurrukan da muke yi za su ba da ma'ana, don ko amfanin su kenan su sa mu tuna da menene manzon Allah ya zo yi a duniyan nan. Me yasa su wayannan bayan Allah su Sayyida Zahra, su Imam Ali da sauran a'imma me yasa suka sha wahala, me yasa bayan Allah suke shan wahala? Abinda wayannan tarurrukan ya kamata ya tuna mana da su kenan. Don haka lalle idan ya zama tarurrukan nan ba su iya haifar da wannan ba, to lalle ba su ba da fa'ida ba kenan. Don haka
ina kira gare mu na cewa wato mu sani duk alkawari muka dauka kamar yadda na riga na faɗa, kuma wannan alkawarin fa abun tambayo ne, Allah fa zai tambaye mu, kuma mu shirya irin amsan da za mu ba Allah, ya zama lokacin da za mu koma ga Allah mu koma kamar yadda Allah ke faɗi mu koma daga wajen mala'i ya ayyatu hannasul mutma'i ila rabbiki fadkhuli fi ajati. Assalamu alaikum.